Takobin waraka kenan, in ji Rabi. Ita ce ajalinka. Ajalina? Ƙarya kike Rabi. Ni ne Lili Dul'ururu. Na ci dubu sai ce to. Kafin ya ƙarasa, jiri ya ɗibe shi ya yi taga-taga zai faɗi. Lilith sunanka ko? Ka yi sani fasahar takobin waraka ba ta da magani. Za ta ji maka ciwo sannan ta yi amfani da ƙarfin jikinka ta warkar da kai. Bayan ka warke sai ciwon ya fashe, sannan fasahar ta ƙara amfani da ƙarfin jikinka ta kuma warkar da kai. A haka har sai dukkan ƙarfin jikinka ya ƙare. Wannan fasaha ita ake cewa takobin waraka. Ƙarya kike, ƙarya ne wallahi, ƙarya. Kafin Lilith ya rufe baki sai kawai ji ya faɗi tim a ƙasa. Ciwon kawai zuke ƙarfinsa yake yi, amma kuma babu yadda zai yi sai ya warke.